'Yan uwa, idan ba ku manta ba na ce muku zan gwada muku hanyar da za ku bi wajen rage wa Telegram ɗinku shan data. Telegram matuƙa suna shan data, ba komai yake sa suna shan data ba. Join ɗin channel da kake yi da yawa a cikin Telegram ko banza. Idan za ka shigo a cikin Telegram ɗinka, channel da yawa akwai waɗanda ke ajiye videos, wasu ma ba ka ma san ina suke bidiyo ba. Za ka cimma bidiyoyi sun taru a wayarka ka rasa ina ka same su. To waɗannan bidiyoyin a cikin Telegram ne. Idan kana amfani da file na Google, idan ka shiga a cikin shi, za ka ga inda suke ajiye maka tare da hotuna waɗanda ka yi tunani ina suka fito ba ka sani ba. Suna ajiye maka yawan hotuna masu yawan gaske. So kuma bari ka ji ba Telegram da yake shan data ba har ma da WhatsApp. Saboda yanzu mutane sun fara join na group da yawa waɗanda ake saka hotuna masu yawan gaske da kuma bidiyoyi, saƙonni dai masu yawan gaske. To Telegram tana shan data saboda bidiyoyin da suke buɗawa direct da kansu ba tare da ka je ka buɗe su ba. Bidiyo in ya kai MB nawa in dai akwai ta zai saki kanshi. Ko da ya fara ne data ta ƙare idan ƙasa zai ci gaba sai ka ga data kana zurarewa. Assalamu alaikum 'yan uwa. 'Yan uwa na maza da mata. A wannan bidiyon kamar da kuka ji an faɗi a farkon bidiyon namu za mu gwada muku hanyar da za ku bi wajen rage wa Telegram ɗinku shan data. So abin da za ku yi shine daga sama akwai wasu madannai guda uku za ku yi clicking a kansu. Bayan kun taɓa su sai ku taɓa wurin da aka samu setting. Bayan kun taɓa wurin setting za ku ga jerin abubuwa kamar hakan ga. Daga nan inda aka ce muku setting ba account setting, so aka ce muku chat setting, privacy and security, notification and sound da kuma data and storage. To za ka yi clicking akan data and storage. So bayan ka taɓa shi za a ansa muku automatically media download. So wannan automatically media download ɗin bari in ku taƙaitaccen bayani. So duk abin da aka zaɓi media, hoto ne ko bidiyo su za su sauke kansu da kansu ba tare da ka sani ba ko kuma kai ka sauke su da kanka. So idan kun kula ni a nan nawa kashe yake nawa. Kowane nan inda aka samu na when you use mobile data da kuma when connect to Wi-Fi. To kowane nawa ne kashe yake. So saboda na kashe shi idan bidiyo ne aka turo min a Telegram, idan hoto ne to dole ne zan yi open ɗin shi baya buɗe kanshi. Shi nasa wasu rana ma sai in sa data sai in mance ma yaushe rabona da in sa data saboda ina amfani da waɗannan. To kai ma za ka zo ka kashe su gaba ɗaya waɗannan da kake gani. Za ka cimma naka a haka yadda kuka ga na kunna shi. So yadda kuka ga na kunna shi kai kuma sai ka kakkashe su a yadda za ka cimma naka kenan. A kunne za ka gan shi to sai ka kakkashe. Wannan shine hanyar da za ku bi ku rage wa Telegram ɗinku shan data. Tambaya ko ƙorafi ko kuma wani abu da kuke so a yi ma bidiyo, a muku bidiyo a kan shi za ku yi magana ta comment section. Ku dai ku kasance tare da Abutech Gamer ko da yaushe. Wannan shine Allah ya sa mu dace.